Waye? Waye yake kwankwasa mana gida? Wai waye ne wanda yake tafa man duka kofa? Auta ne. Wani autan? Magana ake baka bude kofa da Allah. An ƙya buɗe. Na ce an ƙya buɗe. Kawai sai mu daga cewa auta kawai sai mu buɗe. Haba, wani autan? Muryan nakasassu. Aho, ashe muryar nakasassu ne. Shigo. Kuma ga da Allah mai kaka dama kai ake jira. Mr. Autawe. Kyale nuwo ga baruwanka. Dakikantan nan ya taba ni dole yawan tanka. A ce an mai da fyaɗe kamar cin dan bagalaje. Wai tsaya, a cikin garin nan aka mai da fyaɗe kamar cin dan bagalaje? Kai yanzu na baraska a garin ka aka mai da fyaɗe kamar cin dan bagalaje? Wannan ai ɗinshin kenan. Ai ka ji matsala. Kai ana gabas kana yamma, ana hagu kana, ana dama kana hagu, ga aljanna kana wuta. Inda aka rosa ba nan kai ba, haɓa da Allah da Annabi. Allah wari auta da Allah ci gaba. Sai ka hanko da kikin kato na haura gidaje, ya danne ruwa, ya danne diya faruwansa. Shikenan kamar yaya shikenan. Shikenan, ai shikenan suna wani kati ne. Hakurin mutum yana faɗan gaskiya yana so ya tallafa na ƙasa da shi, amma wai kina cewa ni shikenan. Tsaya Mr. Auta, yanzu Mr. Auta. Naji, wanzu wannan masu fyaɗen idan ka biyo musu, billahi la ilaha illallah, in dai ba sulhu kai da su ba za ku samu daidai ba, kawai ku yi sulhu da su. Masu fyaɗe, sheke ka basa. Ai kaji. Let's go! Ai kai matsala ta da kai ba magana sulhu. To shikenan, me na sama ya ci barantana ba na ƙasa. An ji, su yanzu mutanen gari idan sun kama masu fyaɗen nan me za su musu? Mutanen gari, in mun kama jaki mu yanka sa. Ayya, kun kashe shi. Kashe shi. Billahi la ilaha illallah ko ne nan kashe shi zai. Ne ga daga lashe na tuna masa danye. Billahi la ilaha illallah. Ko ba haka bane baba comedy? Ya ga jaki. Let's go! Me kuma shi ya kashe jaki? Tsaya, baba comedy, ina da tambaya da Allah. Tambaya. Ya ce ta kai jaki. Tambayar. Me ya zafi haka? Allah ya baka hakuri. Kurin ba, an shi ya ga jaki. Ai kaji, kai ma din wasu wasa duk tare kuke billahi la ilaha illallah. Yanzu tsaya musu auta. Kamata ya kai masu fyaɗen nan magana. Kai musu magana kurin shine kurin. Shin baka tausayin mata ne dan kurin? Kai. Me ya kawo zagi ana? Saboda Allah da Annabi. Dama kuke fama da shi? Kullum haka muke fama da safi. To da musu auta, na ji an ce kai limamin masallacin Juma'a ne. Malam makarantar Islamiyya ne, abin da ya kamata kai musu wa'azi kurin. Shine kurin kai musu wa'azi. To ka san wacce kai wahara bada ka cuce ta. Ka mai da yitta abin sai gumi ya kuma kota. Tsaya dangin ka akwai mai yadda ya aure ta. To ko ya aure ta wata ran sai ya goranta mata. Wonderful, perfect, physical health environment. Ai kaji matsala. Ni matsala ta da kai na bariska abinda ba shi da kyau shi a wurin ka shine mai kyau. Yanzu me na cewa wonderful. This is my occupation. Kakace? To kai me alakar ka da shi? Musulmi ne shi dan uwan musulmi, dole in masa abin dole in goya mai baya. Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. Ni nake ma ƙarya. Shikenan, godiya nake. Auta, jeka. Ni nake ma ƙarya ko? Jeka auta. Ku kuma da kwada kuna kallo na? Kuma za ku goya musu bayani? Aka ce ba ku ji.